Tofa, da alamu ana neman a sa jaruma Fati Washa a madadin jaruma Nafisa Abdullahi a cikin shirin labari na. Ku biyo mu a tashar mu ta Kukan Arewa TV domin jin cikakkun wa'annan labaran. Ku danna mana subscribe, kana ku taba mana alamar like ga wannan bidiyon. Ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun ayyukanmu da zarar mun dora. Barman on the track. To masu kallo, da dukkan alamu dai jaruma Fati Washa tana neman ta shiga shirin nan mai dogon zango wanda ake yi labari na. Tun baya an cire jaruma Nafisa Abdullahi daga cikin shirin, to amma jama'a sun fi karkata akan wace jaruma kuma za a sa a madadinta. To labari dai da mudumin ya zo cewa jaruma Fati Washa ita ake nema a sa a cikin shirin na labari na. Masu kallo idan ba su manta ba, jaruma Nafisa Abdullahi ta yi sanarwa ne a shafukanta na sada zumunta inda take cewa yanzu ba ta ɗaya daga cikin jaruman da suke fito a shirin nan mai dogon zango na labari na, inda hakan ya ja hankalin mutane da dama. To jama'a, abinda ba a sani ba shine wani jaruma za a sa. To amma sarkin waka ko kuma mu ce Nazifa Asnanik waɗanda suke rike da wannan shirin, ko kuma mu ce daraktan nan Malam Aminu Sera ya fito ya karara yau ya bayyana cewa suna tunanin jaruma Fati Washa za su sa a cikin matsayin wadda za ta maye gurbin jaruma Nafisa Abdullahi. To masu kallo, muna so mu ji ra'ayoyinku akan wannan labarin. Shin jaruma Fati Washa ta dace ta maye gurbin jaruma Nafisa Abdullahi a cikin shirin labari na? Muna jira ku rubuta mana a comment. Kar ku manta masu kallo, kuna tare da tashar ku ta Kukan Arewa TV wadda take kawo muku labarai kai tsaye daga masana'antar Kannywood da duniya baki daya. Ku danna mana subscribe, kana ku taba mana alamar liking ga wannan bidiyon. Ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun ayyukanmu da zarar mun dora. Mun gode masu kallo.